yau da rana ya fi tsoro tsoron da mutum suke sun ce sun fi tsoro da in yi abu da ba zai rubu ba nan da aka tunda an yi haka ka musamman da mun ɗan sai ya ta goma kowane babban naira dubu goma zama za a yi kima dubu ba a biya wuri ba laifin wani in mun yi shirya ba su kan kan yake batawa bokaci kaci ɗaukar muhammad balagana boka la ilaha illallah muhammadan rasulullahi wallahi aiki ya yi gare ka ɗararce ga dabban nan tsakanin muhammad balagana bokaci kaci na ma'ana ta shirya la ilaha illallah bata bago balagana ya tashi boka na da zage-zage bisa cikin damare ba cikin damare wallahi ya fita da kisa ne dabban nan ya kuru goma garaka boka sikaji kuni saka 50 kamar da kuke gani idan bane aka sa na naira 10,000 tsakanin babban balangada arewa tare da boka daga bangaren kudu boka shi ne da gashi a kansa ba za ya yi an zo boka duka boka ya faɗi a babban balangada